Content marketing wani hanyar talla ne ko kuma yaɗa abubuwan kasuwanci wanda yake ɗaura mahimmanci sosai akan gina trust wato aminci kenan da kuma jawo hankalin masu buƙatar kallon wannan kayan ta hanyar yaɗa abubuwa masu amfani ko ilmantarwa wanda suke da alaƙa da wannan abin da kake sayarwa ko wannan abin da kake yi na kasuwancinka ta hanyoyin social media da kuma email marketing da blog post da video da dai sauransu. Waɗannan su ne content sharing platforms. Da gaskiya abin da ya sa abin nan ke da mahimmanci sosai zai gina aminci, mutane za su aminta da kai da kuma kayan da kake sayarwa ko kuma abin da kake yi. Kuma yana jawo hankalin waɗanda suke buƙatar kayanka ko nan kusa ko nan gaba. Kuma ta wannan hanyar daga baya kana iya samun leads, mutanen da suka nuna sha'awar abin da kake yi ko abin da kake sayarwa, kuma ka iya samun sales wato ka saida abubuwa. A ƙarshe kuma yana ɗora maka shimfiɗa akan wasu hanyoyin marketing ɗin daban, ire-iren su email marketing da sauransu. Saboda idan kana yin content marketing za ka iya ringa samun emails ɗin mutane ko contact information ɗinsu wanda za ka iya bi ta wannan hanyoyin ka same su nan gaba. To matakan yin content marketing kamar haka ne. Na farko akwai setting ɗin goals. Dole sai ka saka abin da kake son ka samu sanadiyyar wannan content marketing ɗin. Ko nan kusa ko nan gaba. Misali idan kana sayar da motoci ne, kana iya sawa ina son sayar da motoci guda 5 cikin kwana 30. Mataki na biyu shine ka san waɗanda kake marketing zuwa gare su. Su wane ne audience ɗinka? Wannan zai sa ka san kalan maganganun da za ka ringa yi musu, kalan kalaman da za ka ringa amfani da shi gurin yi musu magana ko kuma gurin jawo hankalinsu. Mataki na uku shine nau'in content ɗin da ya kamaci waɗanda kake ma magana wato audience ɗinka. So abin da nake nufi shine content types. Content types zama kala-kala ne, akwai blog post, akwai video, akwai infographics, akwai case studies, ga su nan dai kala-kala. Kai ne za ka zo ka zaɓa yanzu ga kalan content ɗin da ya kamaci waɗanda nake son na jawo hankalinsu. Mataki na huɗu shine content calendar, wato ka tsara jadawalin da za ka riga amfani da shi gurin distributing ɗin content. Mataki na 5 shine sharing ɗin content ɗinka. Za ka zaɓa social media platforms da za ka rinka sharing ɗin content ɗinka, kuma ka zaɓa keywords da hashtags da dai sauransu, abubuwan da za su sa content ɗinka ya fi samun karɓuwa kuma ya fi saurin yaɗuwa. Sai kuma mataki na 6 wanda shi ne na ƙarshe shine measurement. Measurement ya a taƙaice shine ka rinka sanin yadda za ka yi measuring ɗin yaya ne content ɗinka yake karɓuwa. Ya za ka san ko mutum nawa ne suka kalla video ɗinka, sun yi sharing, mutum nawa ne suka yi sharing, followers ɗinka suna ƙaruwa ne, a'a suna raguwa ne, idan suna ƙaruwa menene kake tunanin sa suka ƙaru, wani kalan video ne wanda ya fi samun karɓuwa, wanda mutane suka fi kallo, wani kalan content ne mutane suka fi so. So kuma kafin kai kalan wannan measurement ɗin daman kana kan yin testing, wato kana gwada abubuwa kala-kala a waɗannan matakan. Domin samun ƙarin bayanai akan content marketing da ma sauran kalan marketing nan gaba insha Allah, ku yi sharing, ku yi liking, ku yi reposting ɗin wannan video ɗin saboda amfanin ya ƙara yaɗuwa kuma mutane su ƙara sanin abubuwan da ya kamata su yi don su ciyar da kasuwancin su gaba.